Barkanku da jimirin sake kasancewa da Alhaji na Kofa TV. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. Za mu fara da rahoton jihar Kano. Shin da gaske ne Sarki Sunusi na biyu ya faɗi jarabawa da ya koma karatu a jami'a? Inda daga bisani za mu ji nawa ne sojan Najeriya da ke bakin daga zai rinka karɓa a wata. Idan mun leƙa jihar Borno, ɗaliban Borno da aka sace sun doshi kwana 100 a hannun 'yan ta'adda. Dakace mu don jin labaran daki-daki. Da gaske ne Sarki Sunusi na biyu ya faɗi jarabawa da ya koma karatu a jami'a. Majalisar Masarautar Kano ta musanta wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta da ke ikirarin cewa Sarki Muhammadu Sunusi na biyu ya samu kari oba. Masarautar ta ce Sarkin Kano wanda ke karatun digiri na LLB a fannin shari'a a jami'ar Northwest da ke Kano yana kan hanyar kammala karatunsa da daraja ta first class. Sakataren ofishin Sarkin Muhammad Ado ya bayyana cewa bisa bayanan da ke hannun masarautar maki guda ɗaya ne kacal ya rage wa sarkin domin samun daraja mafi girma. Shin nawa ne sojan Najeriya da ke bakin daga zai ringa karɓa a wata? Bayan sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar a makon da ya gabata cewa za ta ƙara albashin jami'an rundunar sojin ƙasar da kashi 30 da kashi 50 da kashi 80 cikin 100. Mutane da dama sun bayyana matakin a matsayin ci gaba mai kyau. A wata sanarwa da Bayo Onanuga mai magana da yawun shugaba Bola Tinubu ya fitar ya ce kusan jami'an soji 250 ne za su amfana da wannan ƙarin albashin. Ya ce ƙarin zai ƙara naira biliyan 26 a kan kuɗin da gwamnatin ke warewa domin biyan albashin sojojin, inda jimillar kuɗin za ta tashi daga naira biliyan 660 zuwa biliyan 924 a kowace shekara. Dole ne a tallafa wa maza da mata da ke taimaka mana wajen kula da tsaronmu, tare da nuna godiya gare su yayin da suke gudanar da ayyukansu na yi wa ƙasa hidima. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu. Ɗaliban Borno da aka sace sun doshi kwana 100 a hannun 'yan ta'adda. Kwana 87 bayan tsagerin 'yan bindiga sun sace ɗaliban makarantar firamare da sakandire ta Musa a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno. Iyayen yaran sun yi ƙorafi. Iyayen yaran sun nuna matukar yanke ƙauna a yayin da suke magana da 'yan jarida, inda suka bayyana cewa har yanzu ba su samu wani labari a hukumance daga wurin gwamnatocin ba. Ku ci gaba da kasancewa da na Kofa TV domin samun labarai da dumi-duminsu.